Assalamu alaikum. Da farko ga yadda za ku yi rijista idan kun samu link ɗin nan, sai ku taɓa kamar yadda kuka na taɓa ɗin nan. Idan ya shigar da ku cikin Chrome Opera ku, yana shiga za ku ɗan jira shi ne, zai fito muku da wani rubutu kamar yadda kuke gani a nan gurin. Za ku ga rubutun zai fito. Yawa sai ku taɓa OK ɗin nan. To zai fara downloading. Application ɗin wayanku zai sauke application ɗin zuwa cikin wayanku. Sai ku ɗan yi haƙurin jiransa kaɗan haka har ya gama shigowa cikin wayanku. Sakamakon rashin ƙarfin network wani lokacin zai iya ba ku matsala, ba zai shigo da wuri ba, amma in ya gama shigowa zai kawo muku wannan abun. Sai ku taɓa open ɗin nan, sai ku shiga ciki. In kun shiga ciki sai ku taɓa installing ɗin nan. Bayan ya kammala installing ɗin za ku ɗan saurare shi kaɗan. Ga agree and continue ɗin nan, sai ku taɓa shi. In kun taɓa kun shiga ya kawo muku wannan, sai ku taɓa allow ɗin nan. To yana shiga zai kawo kuna ga inda nan yatsa yake nuna wannan, sai ku taɓa guri. In kun taɓa ga wata 'yar ƙaramar akwati nan, sai ku taɓa, ko ba ku taɓa akwatin ba ma zai shigo da ku nan gurin. To idan ya shigo da ku zai kawo ku nan gurin wannan abun, sai ku sake taɓa shi. In kun taɓa to za ku iya yin rijista da duka wayannan abubuwan ko da Facebook ɗinku, amma zai fi sauƙi ku yi da wannan inda aka sa wannan number wayanku. Sai ku zo ku sa number wayanku a nan gurin. Sai ku sa number wayanku da kyau kamar yadda nake sawa dinnan. Idan kuka sa number wayanku za su turo muku message ne ta number wayan naku, da shi za ku yi amfani. Yawa to yanzu sun ce sun tura verification code ɗin. Yawa ya shigo wayana. Yanzu zan sa shi a nan kamar yadda kuka gani din nan. Kuma idan kun yi naku za su tura muku naku daban, sai ku sa. Yawa to kuna gama sawa zai shiga. Sai ku sake taɓa inda nan hannu yake nunawa din nan. In kuka taɓa ya shigo da ku. To ga nan wannan abun wanda nake nuna muku nan inda aka rubuta open din nan. Dan za ku taɓa. Yawa yanzu kun ga gashi na a jikin akwatin ya bamu daman zamu iya tabawa su 25. Duk tabawa ɗaya kuma da kuke gani dinnan zai dinga bamu coins nan. Ku duba saman nan ga wani abu can da nake tabawa saman nan. Shi za ku same shi a saman wayan ku. Shi za ku dinga tabawa, zai dinga dawo da ku baya. Sai ku sake tabawa. Kun ga yanzu an cire guda ɗaya, saura 24. Sai ku sake tabawa. Kun ga an bamu haka. Za ku yi ta yi ne har sai kun kammala. Idan kun gama da shi sannan ga wannan spin and look and spin nan, shi za ku shiga nan ma akwai. Sai ku shiga kamar yadda kuka gana shiga din nan yanzu. In kun shiga ga start din nan. Idan ya gama loading, yawa ga start din nan, sai ku taba start din nan kamar yadda kuka gana taba. Shi ma sai ku saurare shi daga muga ko coins nawa zai baku a nan ma. Yawa to ya bamu guda 200. Shi ma so uku ake taba shi. In bayan kun gama taba shi so uku sai ku fita. Yawa in kun dawo baya kamar yadda kuka gana dawo baya dinnan, a ganan asalin inda ake aikin a nan gurin. Idan kun shiga nan, nan ma duk gurin da za ku ci gaba da samun coins ne, domin adadin abun da kuka samu yana irga percentage ne abun da za a biya ku. Sakamakon rashin karfin network ne yasa abun yake dan bata lokaci haka, amma idan network ɗinku yana da kyau abun zai dinga sauri. Yawa idan kun zo zai shigo da ku nan wajen. Idan ya kawo ku saurare shi haka, idan ya gama budewa da kyau din nan. Ga wannan daga farko, wannan wanda nake nuna muku nan gashi na anan. Sai ku taba shi. Kun taba shi haka sai zai shiga ciki. Ga nan inda aka rubuta liking din nan, sai ku taba liking din, amma bari ya gama budewa tukunna saboda matsalan network. In kun yi musu liking in za ku iya musu comment haka gashi nan kamar yadda kuka gani, wasu suna ta comment in duk abin da kaga dama za ka iya rubutawa haka. To ni ba ni da tabbacin ko suna bada wani abu a comment din. Yawa to sai ku taba gate din nan idan ya kawo muku.
kun taba haka. Wato yanzu kun gama da wannan, sai ku dan saurare shi kadan, zai sake ba ku wani open. Yawa, sai ku taba open din nan. In kun taba open din nan zai dawo da mu wancan gudun da dazu na nuna muku din. Yawa, nan kenan. Tun da dazu mun yi guda biyu, yanzu kun ga zai kara mana ɗaya nan kenan. Idan muka saurare shi ya kammala haka, sai mu sake tabawa. Mu sake taba open din kenan. Zai shigar da mu ciki. Kun ga coins sai muna a sama nan suna irgawa. Yawa, yanzu ya bamu guda 100 da guda biyu. Kun gani ya karu, to sai mu sake koma mu sake taba wancan gurin. Muka taba ya shiga. To azutun da mun yi wannan, yanzu na biyun nan zamu je sai mu taba shi. Haka zamu dinga yi, zamu dinga bin su layi ne haka, sai mu taba like ne. Layi duka muna tabawa, ana za su dinga ba mu coins din. Idan coins din mu ya taru zamu iya zuwa mu cire, sai su turo mana katin waya, sai su turo mana cikin wannan inda muka sa. Sai mu sake taba open din nan. Muka taba open din nan zai shigar da mu ciki. Yanzu ga coins mu suna ta taruwa. Yawa, to yanzu ma mun samu guda 230. Haka in sun taru, to ga yadda zamu cire domin ya zama kati. Nan wannan rubutun da yake ƙasa yake sama din nan, gashi nan anan ina nuna muku. Shi za ku taba. In kuka taba zai shigo da ku ciki. Yawwa, sai ku saurare shi to. Idan ya kawo ku nan gurin, in ya shigo nan gurin, to ga nan adadin coins ku, ga adadin abin da za su ba ku. Nan coins 5,150 za su ba ku naira 50. Duka gashi nan dai, nan coins 30,900 za su ba ku credit na 300. Duka haka. To idan kun zo kun sa adadin abun da coins ku yake, sai ku taba wannan confirming ɗin. Amma yanzu abun da ya sa ba zai yi ba, saboda coins mu bai kai adadin abun da zamu iya cirewa bane. Coins mu kwata-kwata ko wannan na naira 50 din bai kai ba, shi yasa suke sa mana wai abun ba zai yi mu cire ba. Amma idan lokacin cirewan yayi, idan kun je kun taba wannan gurin, zai nuna muku inda za ku sa number wayan da kuke so a tura muku katin, sai ku sa kawai.